DJ Dan Fulani lamba 1. Rahmaniyar rabbu qurrata aini nabi ismul madiya asalin rashada tudul da akan da kai hidaya kawanin sarauta muniral wajin dara da musrayya wata bayatul arshba'ul bahar kahiratul bariya musibe mu gaisar da masu fada da fadar mu aiki munira musibe mu gaisar da yar da take iya yi wa aukau zahira musibe mu gaisar da yar da akan ta akai wa mazo bishara musibe da me cewa Allah al'umma ma aiki tsira ya laina mai wanke kayan annabi tana yar budurwa ya laina mai wanke annabi tana basule Allah rabawa ya laina kokar mu ga musu bi zama na cikin girma kowa ya laina dole
akwai wani dan da ya gane kuwar hadima kowa ka kalla na farsi ya bar hasta makawo da kurma sai dai ibada ta fauka alƙawli ƙauye ummul adamma Allah da yan duniya aka ce amma ku bayin ku nemo kama da yan jajira aka ce ranar sarautar ki ummu inda wuka za ki sa ki caccaka jijiyoyin wuyan mu hakkin ki ma ba a biya ki ba sai an je gurin an rage mu na ji zara domin ku ne makiyaya masu ke ɗan da kura a cikin isar ta gyara da barewa shugaba ya yi hira kuma ma akwai raƙuman da kuka yi masa sulhu ya azzabura ita tattakan aljanu ki tuna mu je wa bayin ki gyara Allahu akbar Allah Allah na batun da ka kuku ku yi hakuri ku ci babu isri ake yi wa wanda ya kauta a san ku so ne ya dawo idan a yanzu mai ammatan ku da gaske ake wa kallon a jawo tafiyar makanta nake komai narka da ke zana kawo ba ku